kai kana ina ne ka ce za ka min ziyara har yanzu. Wai har yanzu ba za ka zo ba ne ba? Wannan wulakanci ne da ka faɗa min ba za ka zo ba, ta tuni ta ka faɗa min. In askin nan ba zai isa ba zan ja ka ba. Wannan wulakanci ne da ka faɗa min tun yanzu ba za No. Wannan wulaƙanci ne da ka faɗa min ba za ka zo waya tuni na je na yi uzuri fa nake. Come on. Ai askin na fa da ta ba zan biya ka ba. Come on. See. Since I'm waiting for you. That's not the one that. Come on. Move on. Wani mai tsabar da ke kisa zan ka rike shi a nan. Me ruwan ka ke shi? Askin fara ne? Menene? Kan ma ƙara mai kuɗi ma an kasa. Ko ƙara mai. Sai gane mu komai kake nema da wuya kan ka sa a ranka idan za kai din kar ka sire ko ka sare sam komai rabo ne in yayi za kai da ka riƙe sana'a gam kuma ka bari manufarka a zuciya ka riƙe sirrin kanka da kanka dan Hausa zai maka duk wata tambaya baki ya sarrafa kalma duka ina gani na je na afgara ni hakan ku aita mu karwauta ce